aka ce wanda ya mutu yana tsammanin aikin alkhairi da zai zo masa daga wuri mutum uku waɗannan su yafi tsammanin su mai aikin alkhairi kuma in sun mai su yafi murna nan ba na ɗaya wanda ya haifa idan kana da ɗa ko kana da ɗiya a lahira idan kai kana lahira shi ko yana duniya ya balli wani abu na dukiyarsa ko ya ɗaga hannunsa cewa aka yi ɗanka ko ɗiyarka in ta ɗaga hannu ta ce ya rob so uku ta faɗi wannan ta nema ma ceto wurin Allah ka samu ko ya nema ma ceto wurin Allah ka samu to da me zai yi haka ɗin in bai je makaranta ba ya ce ya rabbun me zai ce kuma ya yi ƙamu-ƙamu ya yi damal-damal shi kanshi daga nan ya za a yi an sa amma ka samu na kirki ta kirki ta ɗaga hannu ta ce ya rab babana ko ya rab mamana an ce ko azaba ake ma mutum a wannan lokacin kaddara ana laɗanɗama shi lokacin da ɗan nan ya ɗaga hannu ya ce ya rab ko ɗiyan nan ta ɗaga hannu ta ce ya rab babana Allah zai ce a cece shi ta dalilin wannan ɗan da ya tuna da baban nan ya ce ya rab to ka ji ɗaya wannan su ne wanda mamaci ke fatan ya yi mai wani abu cikin nan ba na ɗaya nan ba na biyu abokinka wanda kuka yi abota da shi kuka ji daɗin zama tare yau baka raye tuna da kai ya ɗauki wani abu na alkhairi ya yi ma wannan kana murna da wannan fiye da kowa daga nan sai ya yanka ƙoƙarinka ƴan uwanka kenan na kusa waɗanda suke qarib ƴan uwanka waɗanda suka tuna da kai saboda kai sun ji daɗin zamanka sun ji daɗin zama da kai suka ɗauki wani abu suka gabatar ma kun ga wannan ɓangarorin nan guda uku to nan mutum ya fi tsammanin alkhairi bayan ya mutu da fiye da ko'ina saura kuma in sun yi su ma za a samu amma ba kaman waɗannan in bai gana waɗannan ba to kullum ko yana cikin baƙin ciki to waɗanne irin mutane muke ginawa yanzu waɗanne irin mutane ne muke zaune da su su wane ne abokan su wane ne na kusan da ake tare da su ya ɗan fito